zauna suna ta taɗi mutane suna zuwa ane masa barka kwana da kwanaki. Ranan suna zaune sai tambayi kaninsa ina labarin Zainabu. Yace ai Zainabu da fitarka bata jima ba sai ta haifa ɗanta namiji kikkiawa, yaron kirki mai karatu, mai ganin girman kowa. Hanyar da yakan wuce zuwa makaranta kenan, na nuna maka shi. Yaro ya girma kwarai. Suna zaune da Azhar sai ga kyauta ya ɗebo yara za su tafi kasuwa ranar Juma'a. Kanan sai ya ce to gashi ta tsaka mai kyakkyawar rigar nan. Abubakar ya ce ashe yaron yayi girma. Masha Allah ba yau ya girma. Yace haba yaya. Kai ko ka dubi shekarun nan da kai ba. Yace ai ko gaskiyarka. Abubakar ya ce yanzu ko ai baya kwana a cikin gida ma. Kanan sai ya ce haba wannan yaro ai ya fi karfin kwana a cikin gida. Naji ubansa ya gina masa wani babban soro daga cikin shamakin sa. Ya sa masa kayayyaki masu ban sha'awa a ciki. Nan yake kwana tare da yaran ubansa. Abubakar ya ce a cikin gida kuma wannan daki uwarsa take. Yace naji daga wajen tsofaffi ya gina mata wani babban daki mai ciki uku nan take. Rannan da daddare kafa duk ta dauke sai Abubakar ya tashi ya wanke hannunsa da maganin nan da tausayinka da sauki ya bashi. Ya fita sai gidan Malam Shehu. Ya shiga shamaki ya ga dakin da kyauta yake. Ya shiga ya iske duk suna bacci. Sai kware jikinsa ya shafe shi da hannunsa. Ya ballo almakashi daga ratayensa ya datsi gashin kansa ya fita abinsa. Ya sake shiga cikin gida kuma ya tafi ɗakin Zainabu ya iske ta tana sharar barci. Ya kira sunanta Zainabu. Sai ta juya cikin magagin barci tace wane ne? Yace ni ne Abubakar wanda kika ci fuska ta sa. Kin sani saboda ke ne na bar garin nan na shiga duniya na sha kowace irin azaba. Amma na komo in sheda miki ranar sakayya ta zo. Ki ji abin da zan ga miki. Dan ki sani ba wanda zai ci fuska ta ya zauna lafiya. Danki da kika haifa zai zama lalatacce. Dan albarka kuka same shi amma zai zama la'ana, zai ja muku abin kunya da bacin rai. Har wata rana zai zama sanadin kisan ubansa. Sai juya kan sawunsa ya fita abinsa. Da asuba Zainabu ta farka tana zulmi a ranta tana cewa yau na yi mafarki mai ban tsoro. Lalle murya Abubakar ce naji cikin magagin barci. Kamar yana cikin ɗaki na yana magana da ni. Wannan magana ko ta bani tsoro. Sai ta tashi a firgice, ta je ta dubo yaron, ta je shamaki, ta leka ta kai yana nan kwance yana bacci, sai ta koma ɗakin ta. Ranta ya kwanta kadan tace ashe mafarki ne kurum. Ta rike wannan a ranta bata ga kowa komai ba. Da Abubakar ya fito ya hada maganin nan cikin dare ya tafi makabarta ya samu wani sabon kabari ya tona ya jefa ya mai da kasa ya rufe ya komo gida ya kwance sa. Da gari ya waye kyauta ya tashi. Bayan ya wanke ido ya sallah ya shiga ya gaida ubansa da uwatarsa. Ta bashi karin kumallo ya ce gashi makaranta. Ya fita sai ɗakin ubansa ya iske kuɗi a zuba a buzo. Uban ku ya fita kofar gida. Sai ya sa hannu ya ɗebi zule biyu ya fita abinsa. Maimako ya tafi makaranta sai ya guje wa abokan zuwansa ya shiga gari ya kashe kuɗinsa. Da uban ya shigo gida ya kirga kuɗi ya ga babu sule biyu. Sai kira uwar gidansa ya ce wa kika ga ya shiga ɗakin nan? Ta ce tun fitar ka dai ban ga wani ya shiga ba sai kyauta. Me ya faru? Ya ce babu komai. Yayi mamaki a ransa ya ce na tabbata ɗana baya sata. Wannan dabaran mata ce dan su gama ni da yaran nan. Dan ya sani ko da suna kishin sa. Amma in shine za da ya komo na tambaye shi lalle ya ga mu. Shiru bai ga kyauta ya komo ba. Sai ya aiki wani daga cikin yaransa aje a gani kyauta lafiya. Bai ga ya komo gida ba. Mala ya ko a faɗa masa shi ma da yana da niyyar zuwa da kansa ya gani ko lafiya. Gama bai ganshi ya zo makaranta yau ba. Da yaro ya komo ya ga masa ya ƙara mamaki domin bai taɓa fashin zuwa makaranta ba. Sai aka nemo shi. Akai ta nema ba a same shi ba. Sai da la'asar ya komo gida. Sa'annan ubansa ya tambaye shi ina ka tafi ka dade haka? Yace na tafi makaranta ne, na tsaya garin rubutu ban gama da sauri ba. Uban yayin shiru ran sai ɓaci. Ya zane tunda yake wata ƙarya wata taɓa fitowa bakin sa game da shi ba. Uban sai yace da safa da ka shigo ɗaki na kaga kuɗi a buzu domin na ba dan sa kai ban ga sulebi ba. Ko ka san wanda ya dauka? Sai kyauta yace na ruwa na. Ka bani tsaron sa ne? Sai Malam Shehu ya tafi wurin Zainabu ya ce mata me yasa mu yaron nan yau? Gama ban taba ji ya min magana irin wanda ya min yanzu ba. Sai jikinta ya sanyi ta tuna da mafarkin da ta yi. Tace me ya ga maka? Yace tambayar sa kawai nayi ko ya ga wani abu nawa da ya bace min sai ta zo min da bakan magana. Gashi kuma ya min ƙarya ya tafi makaranta. Ashe ko bai tafi ba. Tace sai ka kyale shi. Ni zan tambaye shi. Lalle akwai wani dalili. Da uban ya fita sai ta tashi ta shirya masa abinci mai kyau.
tace in ya shigo yana ci na tambaye shi lalle ya ga mun ko menene ke damun sa gama bai taba koyi mun komai ba da abinci ta aika a kira shi ya ci sai ya zama zai kula ba sai zuwa can abinci duk ya huce sa'an ne ya shigo ya ce na abincin ta kawo masa da ya bude ce abincin kenan da sanyi haka sai ka ce na kare sai shure da kafa abincin ya zube ya tashi zai fita sai tace tsaya ina son yi magana da kai me yasa me ka sai ce ni fa kun ishe ni da tambaya sai fita abinsa ya bar taranta bace tana ta kuka shi kwaran nan bai kwana gida ba ya tafi inda ake molo nan ya kwana kwanci tashi aka ga halin yaro yana da lalacewa sai yawan fadace da yara cikin gari kullun aka kawo kara ta sa yaki zuwa makaranta sai ya wace barkate ba kwana gida idan ya shiga gida komai ya gani na ubansa ko na uwar sai ya sace gari da aka tsargu da shi ana ta mamaki ana cewa me faru yaron kirki kamar wannan wanda baya iya ga da mutane a tsaye ba taba jin ya fada da kowa ba gashi yanzu ya lalace sai ya sace kamar bera ya zama dai malam shehu ba shi da sukuni balle uwar yaro komai ya hada su da kishiyoyinta sai su rike mata gorin cewa ta mutan na ana dauki an samu da gashi ne ya zama gabiya sai ta kuka babu magani ita ta buga uba ya buga kayya bakin alkalami ya riga ya bushe sai Zainabu ta rika tuna da abin nan da ta ji cikin magagin barci tace ashe ko gaskiya ne Allah ya san mana da wanda ya wannan aiki amma galibin zaton mutane a cikin gari kishoyinta ne suka yi wadan magani saboda kishin su ba su da shi ranar sai malam shehu ya kira yaro ya ce mata abin da yasa ne kiran ki ina so mu shawara ne wa al'amarin yaron na ya ishe ni gashi yanzu ni wanda nake kamar shugaba cikin wannan gari yau na zama kamar bera saboda kunyar wannan yaro gashi yaki zuwa makaranta sai ya wace a wancan banza a gari kina gani wani lokaci na kan kwana 7 ban sa shi a ido ba sai na aika an nemo shi tukuna idan ya dore da wannan hali lalle zuwa gaba ban san irin abin kunyar da zai ja min ba ina shawara tace mai gida mace tana da wata shawara ai wannan abu ya fi karfin magana me zan ce amma sai kai hakuri zai wuce da ikon Allah yace ba za mu iya zama da shi haka ba zan aika da shi wurin malamin sa ya daure shi amari hana shi fita har lokacin da ya sauka sai ta fashe da kuka yana shirin in gari ya waye aika a kira malam Samba ya hada su da salatin fari sai kyauta ya gudu daga gida ya tafi nasa yawo da yaga idan ya zauna cikin gari za a yi ta neman sa har a same shi sai tuna akwai wata kasuwa kamar mil 5 daga Galma inda ake taro sai na can ya sani kuma akwai wani yaron ubansa tun yana sayar da hajjoji da yaje sai ya ce yaron ubansa an yi musu fitan makaranta ne domin sallah ta kusa ya tambaye ubansa ya zo wurin sa kasuwa yare ya ce kai kyauta watakila ƙarya kake yi baka taba zuwa nan ba ko dai ka gudo ne yace wallahi ban gudo ba idan kana tsammani ƙarya nake yi ka aika a tambayo yace to zauna rumfa kwata cika makil da baki masu saye kayan sallah a cikin bakin nan kuwa akwai wani wanda yake da kudin sa a jaka ya sa a cikin kaya da ya ta da kafa da shi kyauta ko ya lura sa da ya kwance ya biya wani kallabi da ya siya ya mai ya aje can anjima sai ya tashi zai fita ya bawali ya ɗebi kayan da ya siya ya dora bisa kudin ya fita da ya gama bawali sai ga wata riga ya tsaya na ciniki kyauta ko ya tashi ya faki idan mutane ya dauke kudi ya fita abin sa bai yi wa kowa sallama ba da bako ya gama cinikin riga dillali ya biyo shi rumfa ya karbi kudi da yazo ya hanka ya duba kudi sai suka ce daukan mu inda ka ajiye mu nan da nan sai cire ya tashi a rumfar kowa ya tsaye aka bincike masa kaya ba aka kudi ba haka ne mu kyauta aka rasa kica sai rumfa alkali aka tafi aka mai da jawabi alkali yasa aka sake zuwa aka caje rumfar kaf ba ga kudi ba sai ɗaya daga cikin waɗanda suke zauna a rumfa yace Allah ya gafarta malam wani yaro ya zo rumfan nan ni ko da ganin sa ban yarda da shi ba da aka zo ku ana ceton kuɗi muka neme shi muka rasa alƙali ya tambaye mai rumfar wannan yaro ne yace gafarta malam ai kyauta ne dan mai gidan mu malam Shehu alƙali ya ce barawon yaron nan babu shakka shi ya ɗebi kuɗin yasa aka ta cigiyar yaron ba a ganshi ba sai da kira aka samu shi da aka kashi gaban alƙali ya tambaye shi kai ka shiga rumfar wancan yau yace ni dai ban shiga rumfarsa ba ni ma yanzu nazo kasuwa alƙali yace kai dai wada min gaskiya ai ba da wata magana ake neman ka ba da kyar da wayo yace ya shiga alƙali yace ka faɗa min gaskiya sa'ad da ka shiga rumfar baka ga mutumin nan da kuɗi ba
yace Allah ya gafarta malam ban lura ba wanda bai je sayan komai ba ya kula da kuɗin mutane. Alƙali ce kaga lokacin da ya tashi na gani, me yasa a lokacin da ya tashi kai kuma ka fita rumfar ba kai sallama da kowa ba? Ya yi shiru. Alƙali ce na kuɗin da ka ɗauka nasa. Sai ce ban ɗauki kuɗinsa ba. Alƙali ce idan ka faɗa min gaskiya baka wahalar da shari'a ba zan ɗaure ka ba. Sa'annan kyauta ya ce ni ne na ɗauka. Alƙali ya tambayi bakon kuɗinka nawa ne, ya ce fan 3 da sile 10. Alƙali ya ce kyauta kaji. Ya ce haka suke, ina suke? Na kashe 30 saura fan 2. Kawo fan 2. Suna can na haƙa rami na binne. Alƙali ya haɗa shi da yaro suka tafi, ya tone kawo. Alƙali ya ce a tafi a yo kiran ubansa maza. Yanda na aka tafi aka kira malam Shehu. Da ya zo alƙali ya mai masa da jawabi ya ce gashi ɗanka bai sai shari'a ta ɗaure shi ba. Sai ka biya, ka tafi da ɗanka ka san dabarar da za ka yi da shi, domin ku gaba ake duba. Ka san da ya isa shari'a da an ɗaure shi. Malam Shehu ya fidda kuɗi ya biya, sai wa alƙali godiya ya tashi da kyauta.